taswira al'adu Taswira TV, al'adunmu mutuncinmu. الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين. الأنبياء المرسلون هم الهدى للحائرين، هم أشد المبتلين. الأنبياء المرسلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، صلاة تنمو وتنمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. mai kallo da sauraro ta wannan tasha ta taswira, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya da yake haɗa fuskokinmu a wannan shiri ko a wannan fili na annabar rahama. Tabbas annabi nabiyun rahmati ne. Arzikin wannan nema kaga marrabauta yau mun azzarta da yi wa annabi salati, salatin da Allah shi ya ce yana yi, mala'ikunsa suna yi, sannan masu imani ya ce su yi wa annabi salati. Ya ɗan uwa mai sauraro mai kallo, umarnin Allah ne salatin annabi, mala'iku ne wa bawa salati, Allah na yi ma salati, annabi kuma na amsa salatin. Mun tattauna fa'idodi ɗai ko sirri ko alhairi ko riba da ake samu a cikin salatin manzan Allah. In baka manta ba mun lissafa a makonnin da suka shuɗe sun kai guda 22, wanda muka faɗi cewa salatin annabi na 22 yana kawar da talauci. Din me san kawar da talauci? Gwamnatoci da ta ƙarama da ta tsakiya da ta sama, ta kowanne irin mataki, hanyar kawar da talauci salatin manzan Allah. In dai muka dukufa da yin salatin annabi, sana'ar sai ta albarka, jarin sai ya albarka, ƙasar sai ta albarka, komai sai ya albarka. Don haka shi salatin manzan Allah sababi ne na kawar da talauci. Abu na 23, za ka fahimta ashe duk abin da yake kawo tsiya da ƙaƙanikayi da talauci, karanta yi wa annabi salati. To kuma yawaita yi wa annabi salati kana fita daga sunan marowaci. Waye marowaci? Matsiyaci, wanda ba shi da komai, ƙurefatan, santar kayo wanda hannunsa ba komai. In dai za ka yi wa annabi salati, to ka fi ƙarfin a kira ka marowaci. Sai Allah ya baka abin da za ka bayar a fili, abin da za ka bayar a ɓoye. Wanda duk za a ambaci manzan Allah, alkhairin nan da annabi ya kawo a duniya, ba a samu wanda ya yi alkhairi ba tamkar manzan Allah. Ba a samu wanda ya tsamo wa duniya kitse a cikin wuta ba tamkar manzan Allah. Ba a samu wanda ya gyara kwakwalen al'umma isaita su ba, ya ɗora al'umma akan daidai ba tamkar manzan Allah. Al'umma ta gane dama, ta gane hagu, ta bambance tsaba, ta bambance tsakuwa, ta zanga gawas ga yamma. Wallahi sai da annabi iso.
kafin zuwan annabi ka kalli yadda duk duniya take. Kai misali kwaya ɗaya, ɗauko almar'a fil qabl al-islam, almar'a fil jahiliya. Mace kafin zuwa manzon Allah yaya take? Ba a yadda a haife ta ba, haihuwarta kuma sunansa kallaga. Qur'ani ma ya faɗa, wai za ku shira hadun bil unsa zalla wajuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hudin am yadsuhu fi turab ala sama yahkumu. Ja'far dan Abu Talib ya tsaya a gaban sarki Hakimis, ya faɗa masa, Qur'ani ya faɗa, wa in kanu min qabl fi dalalin mubin. Balala a aƙida, mutumin da zai dinga bauta wa gunki, abinda inarka ko isassaka ko igina kuma ba zai amfane shi ba. Ice mu ci mushi, mi zina, mi zalunci, mi rayuwar daji, karfafa su cinye raunana, mu yanke zumunci ni ka. Amma duk manzan Allah da izo ma zulamal ishraki nuru wiladi, haihuwar manzan Allah duk ta kauda wannan. Don haka ko abin da Michael Hart ya kawo a rankin ɗin da na mutane guda 100 most influence people in the world, mutanen da suka fi gawa tasiri da kuma dependent ɗin da ai kaga manzan Allah ya kawo lamba 1. To a ce duk wannan alkhairin da annabi izo isaita al'umma, ta san adalci, ta san mahaliccinta, ta san mummuna, ta san kyakkyawa. A ce a ambaci manzan Allah ba kai masa salati ba, babu marowaci tamkarka. Don haka marowaci zumbuli shi ne wanda zai baya yi wa annabi salati, wanda a gabansa a ambaci annabi bai mai salati ba, shi ne zumbul. In kana so ka fita daga wannan suna, kar a kira ka da marowaci, bari ma wanda ya fi kowa ga rowa, albakhil kullum bakhil, shi ne ka zama mai yi wa annabi salati. Kuma sanda duk ka ji ambatan sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi masa salati. Yin salati ga annabi yana kawar da bawa daga shiga ajin ma ruwata, sannan kariya ne daga a turmuza hancinka a wuta. Shi ne riba ta 24. Rigima anfu rajulin zikirta indahu falam yusalli alai. Duk mutumin da zai ji an ambaci annabi bai mai salati ba, to annabi mai fakarar addu'a cewa a turmuza hancinsa. Me ya ma na turmuza hanci? A wulakanta. A jikinka me abin alfarma? Ai hancinka da goshinka. Duk wanda izo iya raini da wulakantawa ya lakuce ma hanci ko ya dungure ma goshi. Kai ko a abin hawa hatsari ya zo, idan kaga zai taɓa fuskarka sai ka yi ƙoƙarin ka kare, zai taɓa hancinka sai ka kare. Duk abin da hatsari izo zai taɓa hancinka, in ya taɓa hancinka ko goshinka, ai sai ba ka da iko. Ma'ana dai duk abin da zai zame maka wani alkhairi ko zai zame maka hutun duniya ko lahira, Allah ya raba ka da shi, itar watsa shi. Ya fi fa a ce maka Allah ya talauta ka, Allah ya jinyatar da kai, Allah ya kwace mulkinka, Allah yi maka fashewar kwai akan dutse. Saboda kome naka kana ji kana gani baka isa kai komai ba.
duk mutumin da za a ambaci annabi a gaban shi bai mai salati ba, wannan fakarar addu'an na nan aka yi shi. Ragima an furajulin zikirta inda falam yusalli alai. To yayin da kake wa annabi salati, da izinin Allah ka kubuta, ba kai babu shiga wannan ajin, bari ma ka shiga cikin masu yi wa annabi salati. Daga nan za mu fahimta ashe barin salatin manzon Allah bayan ka zama zumbuli kuma na nike kake da rayuwa mai kunci. Salati dai zikiri ne, wa man arara an zikiri fa inna lahu ma'ishatan bankan. Duk wanda ya bar zikirin Allah yana da kuntatacciyar rayuwa. Saboda haka yayin da bawa ya nisance ko ya bar salatin manzon Allah, ya bar hanyar aljanna kuma ya sai wa kansa tikiti na kuncin rayuwa. Rayuwarsa ba za ta yi daɗi ba, wa iyazu billah. Don haka mai san rayuwa ta yi kyawu, mai san rayuwa ta yi daɗi, ta yi tsarki, ya lizumci salatin annabi. Na 25 a gurguje mai kallo da sauraro shi ne salatin manzan Allah yana ɗora mai yin shi kan tafarkin aljanna, yana kuma kange shi ga hanyar da za ta kai shi wuta. Ma'ana dai salatin annabi zai kama hannunka tiryan tiryan, ya ma jagora har aljanna, ya haɗa ka da masoyinka, abin ƙaunarka, wanda kake yi wa salati manzan Allah. Zai kuma kange ka ga abin da kake ki, wuta, maƙiyarka wacce take bankaɗa tererai. Saboda haka salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bar shi ya bar hanya aljanna, ya kuma kama hanyar wuta. Wanda ya riƙe shi ya kama hanyar aljanna. Shi kuwa Allah yana faɗa, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda duk aka nisanta shi ga barin wuta, aka kusanta shi ga aljanna, wallahi ya rabauta. Ashe ba wani abu bane babban rabo, ba wani abu bane tsira. Rukun salatin manzan Allah, rukun salatin manzan Allah, rukun salatin manzan Allah tsira ne, rabauta ne, arziki ne. Don haka man taraka salata ala nabi nasiya dariqal janna. Duk wanda ya manta salati, karka daɗa karka raga, ya sauka daga hanya aljanna. Na 26, salatin annabi idan ba a yinsa to a guri ɗoyi ike wari yake yi. Don haka gurin kuma da ake yin salatin annabi, gurin ma kamar yadda na faɗa nake ta maimaitawa, Allah yi wa annabi salati, mala'iku sun wa annabi salati, da ni da kai salatinmu ga annabi, da annabi muka yi? Salatinmu ya yi daidai da na Allah ko ya yi daidai da na mala'iku? Salatinmu da muke yi ga fa'idodi an faɗa, mu ne muke rabauta, mu ne muke arziki, to gurin ma yana yin arziki. Idan guri mazauni ana salatin annabi, to gurin nan ya kubuta daga wari da ɗoyi. Duk gurin da ba a salatin annabi, ai hira, ai kaza, ai kaza, to a ƙarshe wari zai dinga yi, wane na mushi. Shi ne na fada, siga yana fada, la khaira fi huduril muslimina wa lam yazkuru ahadun sulfa sha'i wal hatami. Al'umma ta haɗu ba ta yi wa annabi salati ba,
wannan zaman, wannan majalisar, wannan fadancin, wannan hira ba ta zama alheri ba. Gobe alkiyama sai ya zama ɗoyi, sai ya zama wari, sai ya zama asara, sai ya zama dana sani. Don haka musulmi a duk sanda suka haɗu su yi wa manzan Allah salati. Gurin zai ƙamshi, wanda izo gurin ya ƙamshi, gurin ya albarka da albarkar salatin manzan Allah. Don haka ba zai zama a lahira yana mai yin wari ba. Domin duk wurin da ba a ambatan Allah, ba a yaban Allah, ba a godewa Allah, ba a yi salatin manzan Allah, wannan fa shi ne makomarsa. Ya ɗan uwa mai sauraro mai kallo, ashe shi salatin annabi da gurin da ake salatin annabi guri ne da in ka zo ba ka tsiya. La yashqa jalisun ma'ahum, masu yin salatin annabi ba a tsiya. Akwai masu arzikin da idan kana zaune da su ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi kishirwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. Bukatar gidanka kafi ƙarfinta, saboda su agunsu abun kunya ne kana tare da su kuma a ganka da tsumba, kana tare da su a ganka a bushe ake kashe baka koshi ba, kana tare da su a ga 'ya'yanka ko matanka a cikin wani yanayi. In a duniya akwai wannan masu arzikin, masu irin wannan kyan zuciyar, Allah ya ba su bayar, yaya kuma ambatan manzan Allah? Akwai karimin da ya kai manzan Allah? Imamu Buziri za ka ji in ya tashi wa annabi take yana ya akramal khalqi mali man aluzibihi siwaka inda hululul hadis al'amimi walai yafika rasulallahi jahu kabi izal karimu tahalla bismi muntakimi. Dan haka duk wani mai karamci mai mutunci baya da manzan Allah ne. Ka bar da abin da ka bari, kai watsi da abin da kai watsi, ka samu lokaci ka ne wa manzan Allah salati, ka zauna kana sauraron salati ga manzan Allah. Kai abin duk da aka ba wa masu salatin nan na lada mai shatara ta arziki, kai ma za a baka, kuma ko kwanciya kai kana bacci Allah ba zai hana ka ba. Muddin da ka yi ladabi, ka mutunta, ka ji nauyin manzan Allah, ka ambace shi yadda aka ce ka ambata. Mai kallo da sauraro na 27 shi ne salatin manzan Allah yana zama cika na zance da aka fara shi da hamdala da salatin annabi. Ka duba duk limaman nan, liman ya hau bari, liman zai ɗaura aure, kai ƙarshe mass respect za a yi belin wanda i mutu a cikinmu. Allahu akbar, an karanta fatiha ko yabo ga Allah, kabbara ta bi salatin manzan Allah. In dai abu mai kima ne mai daraja a wajen Allah baya cika sai an yi wa annabi salati. Wuri biyu ne kada ya kace ba a yi wa annabi salati. Za ka yanka dabba, ka yi atishawa, sai kuma daga cikin ba'adun malamai suka ce inda ta'ajjo, abu ya baka mamaki, mota ka ganta ta burge ta ta shige, wani ka yi ta'ajjibi baka kyan manzan Allah ba, baka ga kwarjinin annabi ba, duk ba a yi anan, annabi ya shige haka. Don haka a yayin da huɗuba da ake kiranta huɗuba, ko magana da ake kiranta magana, ko zance da ake kiransa zance yardajje a wajen Allah, sunansa gurgu, sunansa yankakke, sunansa bai cika ba sai an sa salatin manzan Allah. In aka yi hamdala,
bayan basmala to kuma sai salatin manzan Allah. Salatin annabi shine cikarsa, idan ba salatin annabi faɗa ko a gaban kowa ya shige ba abin da bahaushe ke cewa an yi tuya an manta da albasa. Ka san wannan abun in mai karni ne nama ne to ai za ka ci ne kawai karɓa a jika, ba lallai ka ji daɗi ko garɗi ko ɗanɗano na wannan abin ba. Abin dai da nake faɗa ɗan uwa mai sauraro, salatin manzan Allah cika ne da kowanne irin zance da aka fara yin basmala da hamdala. Lalle sai an sa salatin annabi wannan huɗuba za ta cika. Shi ne na ba da misali, ta ɗaurin aure ce, ta juma'a ce, ta sallar idi ce, ta sallar kaza ce, ta mutuwa ce, ta kaza ce, duka sai an yi. Na 28 shi ne alfarmar salatin manzan Allah a ranar alkiyama. Ranar alkiyama aji-aji ce, guri-guri ne, mataki-mataki ce. Nan gidan talabijin taswira ne, to ai can ɓangaren jagoranci ne, can ɓangaren karɓar baƙo ne, can ɓangaren injiniya ne, can ɓangaren inda kaga nan firamare ce, nan yan aji ɗaya ne, nan yan aji biyu ne. Alkiyama ma mataki-mataki ne, tun daga fitowa daga kabari, sikeli, siraɗi, ba da littafi, kaza-kaza. To ba wanda ya isa ya ƙetare siraɗi a rayuwar duniya yana takaita salatin manzan Allah. Din mai son ya ƙetare siraɗi ya yawaita yi wa annabi salati. Shi kuma duk taron alkiyama babu guri mai tashin hankali da garari irin siraɗi. Na ɗaya dai shi siraɗi menene? Gada akan kuma jahannama. Allah yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan. Ba wanda ya shiga zai isa ya shiga aljanna sai ya ƙetare siraɗi. Duk waɗancan tsare makatuka ka ƙetara shi. To kuma ga aljannar, daga shi sai aljanna, kuma a ƙarƙashin jahannama. Shi siraɗi gada ce mai siranta, ana kwatanta sirantarta ta fi gashin girɗin nan sirantaka, kuma kaifi ne da shi. Duk wani abu da ka sani ne kaifi, ko da reza ya fi reza kaifi. Haka kuma al'umma za ta hau kan shi ta ƙetara. Bara in baka misali, ɗauki filin nan na idi na Kano, a ce an yi gadar ta fulanki ka san ya fi gashin kauri. Kai ko teburin nan a ce ita ce gadar, a sa daga farkon masallacin zuwa ƙarshe, a ce ka zo ka hau ka ƙetara shi, ka san amran imra. Sannan ƙarshe jahannama. Kuma ba ƙetara wannan, a'a mala'iku ne da mari da sasari da sarƙoƙi da gorori da sanduna da kulkwaye na jahannama suna dukan mutane, suna kora mutane. Saboda haka tafiya za a yi ƙetarawa ce ba wai a nitsa ba, gudu ne, gudun tsira, gudun ceton rai. An kawo zumunci an ajiye, ga manzon Allah yana sallim-sallim. Ta wanda duk a rayuwar duniya yake yi wa manzon Allah salati, siraɗi zai zama cikakken haske. Salati zai zame masa haske akan siraɗi. Domin a ranar munafukai za su dinga cewa muminai, ku ba mu nakata bismin nurikum, ku
ku ba mu ɗosana mu kunna daga hasken ku. Sai a faɗa musu giwar ji uwara akun faltami sunuran, ku koma duniya. A nan a duniya ake salatin manzan Allah. Ashe ɗan uwana ni da kai, numfashin nan ni da kai namu zai ƙare. Tun muna da numfashin nan za mu yi wa annabi salati. Don haka a siraɗi salatin annabi haske ne da zai zame mana, wato muna ganin gaba muna ganin bayanmu. Don haka salatin annabi yana zama cikar haske ga mai yinsa, kuma yana fidda salatin annabi yana tsame bawa daga ajin wawaye, domin annabi ya faɗa min aljafa, wauta ce, ƙololuwa wauta ce a ambaci manzan Allah mutum bai masa salati ba. Don haka duk mutumin da zai zama an ambaci annabi baya wa annabi salati to wawa ne. Mai sauraro da kallona, za mu tsaya a nan da 28. Allah ya kai mu makon gaba sai mu ɗora. Allah don salatin annabi ka kare imaninmu, ka kare mutuncinmu, kai wa ƙasashen musulmi duban jan kai mana maganin duka abin da idame mu, ka yi sa kai ya kwarai ga wannan gidan talabijin. Allah yi sa kai ya mara yankewa ga duk wanda suka sa hannu don wannan shiri ya tabbata. Na ku Muhammadu Mahina ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. محمد ختامهم أتته كل المعجزات، يكفيه من قرآنه ما فيه من ماض وآت. صلوا عليه وسلموا على جميع المرسلين، صلوا على